yanzu ba da daɗewa ba so nake yi in duba kuma ba ni so na yi kankan ba dan biyayya da mahabba za na gaida gwanin sallah gaskiya ba ƙarya ba ba a yi sai an saba ba ina zuga kaina ba ban nufin alfahari ba godiya na yi wa Allah yanzu Allah na tuba kuma laifuka na duba sun yawaita kwarai har ba ba zan iya da kiyaye ba ya makadi na Allah na yi roƙo ya raba tun da na ce na tuba a ba da kairi da ijaba don abubakari garba